Oga wannan fa bare ba har ba ya an mai fafa lolo. A ce mun ya tsince ne dan dukai. Waro, oga, ka taba ganin inda mai tonon kabari da san ranar da wani zai mutu? A'a oga. To ka gani na ga mai tonon kabari ya mutu amma ba abin ne ga wannan ba. Sakaci sabon taku shiri ne da aka yi shi domin wayar da kan al'umma game da tarbiyyar 'ya'yansu maza. Ku hanzarta ku shiga Hikima 24 TV ku yi subscribe domin samun sa da zarar an dora. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Waye ne aka gana ta sallama malam? Oga, wai shi wannan haishi zai tsaya ne mana wasa? In ba zai yi ba ko yanzu nan za mu cillaye ta sama ta ƙasa kawai mai masa iyali ya baza.